Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana cewa tana tattaunawa da gwamnatin sojin Mali kan kame wani bafaranshe da ake zargi da yin aiki da jami'an leƙen asiri domin ta da zaune tsaye a ƙasar, tana mai cewa ikirarin da ake yi a kansa babu gaskiya a ciki. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai. Ma'aikatar ta ce ana ci gaba da tattaunawa don kawar da duk wata rashin fahimta da kuma ganin cewa an sako ma'aikacin ofishin jakadancin Faransa da ke Bamako cikin gaggawa. A ranar Alhamis ne hukumomin Mali suka sanar da kama bafaranshen da ake zargi yana aiki da hukumar leƙen asiri ta Faransa haɗi da wasu ƙasashe domin tayar da zaune tsaye a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa dai ta ce kama jami'in diplomasiyyar daidai yake da karya yarjejeniyar Vienna kan hulɗar jakadanci. Kasar Mali dai ta tsinci kanta a matsalar tsaro tun a shekarar 2012 sakamakon tashe-tashen hankula daga kungiyoyin da ke da alaka da Al-Qaida da kungiyar ta'addanci ta IS da kuma kungiyoyin masu dauke da makamai na cikin gida. Gwamnatin mulkin sojin kasar karkashin jagorancin Janar Assimi Goita ta dawo daga rakiyar kawance da kasashen yamma musamman Faransa da ta taɓa mata mulkin mallaka. Tare da sauya akalar mu'amalar ta fuskar soji da kasar Rasha. Jagororin kasashen kudancin nahiyar Afirka sun fara wani taron kwanaki biyu a kasar Madagascar jiya Lahadi. Batun bangaren haƙar ma'adinai a yankin zai kasance babban maudu'i a taron. Shugabanni daga kasashe 16 za su duba batun inganta makomar yankin, inda za su tattauna batutuwan da suka shafi kasuwanci a tsakaninsu, kana su rage yawan dogaro da abokan hulɗa daga kasashen waje. Babban hafsan sojin Sudan Janar Abdel Fattah al-Burhan ya yi wa ɗimbin manyan hafsoshin rundunar ritaya a jiya Lahadi, cikin su hadda fitattun kwamandojin yaƙi, matakin da ya ɗauka a karon farko tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin dakarun ƙasar da rundunar RSF a shekarar 2023. Daga cikin waɗanda aka wa wannan ritaya akwai Manjo Janar Nasir Al-Din Abdel Fattah, wanda sai da aka yi wa ƙarin girma zuwa mukamin masu aikin ceto a Pakistan kamar yadda wasu majiyoyin soji suka bayyana. Masu sauran numfashi a ƙarƙashin gine-ginen da suka rushe a zaftarewar lakar da ƙasar ta gani sakamakon mamakon ruwan sama da ya haddasa ambaliya, wanda kawo yanzu ya kashe mutane da yawansu ya kai 344. Ga rahoton Azim Bashir Aminu. Bayan tono mai zurfi a tarin laka da baraguzan gine-ginen da suka rushe, masu aikin ceton a yammacin jiya Lahadi sun ce babu tabbacin iya samun masu saurin numfashi a ƙarƙashin lakar a wani yanayi da har yanzu ake neman mutanen da yawansu ya haura 150. Tun daga Alhamis ɗin makon jiya, Pakistan ke ganin mamakon ruwan sama wanda ya haddasa ambaliya a wani bangare na ƙaƙƙarfar ruwan da bisa al'ada ƙasashen yankin kudancin Asiya ke gani duk shekara, da akan ga zubar ruwa mai yawan gaske haɗe da iska mai ƙarfi da kuma tsawa. Tun ambaliyar ta haddasa rushewar ɗaruruwan gidaje yayin da ruwa ya shafe ƙauyuka da dama, da yadda mutane suka rasa hanyar fita daga inda suke. Kodayake lamarin ya fi tsananta a yankin Khyber na lardin Pakhtunkhwa, wanda mutane 317 suka mutu. Bayanai sun ce gidaje da dama sun zama kango baya da ambaliyar ta kashe dukkanin iyalai. A gefe guda kuma masana ke gargaɗin cewa a nan gaba ne za a ga zubar ruwan saman mafi yawa, wanda galibi ke cika tekuna. A jiya Lahadi, Hamas ta ce shirin Isra'ila na sake tsugunar da al'ummar Gaza a wani wuri na daban wani sabon salo ne na kisan kare dangi da daidaita ɗaruruwan dubban mazauna yankin. Ta ce shirin aikewa da tantuna da wasu kayayyakin samar da matsugunai a kudancin Gaza yaudara ce tsagwaranta. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. To lokaci ne labarin wasanni. Umar Sani ya shigo, barka da zuwa Umar. Michael sannu da kokari. To Michael, hukumar kwallon kafar Afirka ta fitar da jadawalin kungiyoyin mata da za su fafata a gasar kwallon kafa ta mata ta 'yan ƙasa da shekara 20 da ake kira Ifowa Bay, wadda za a somawa daga ranar 23 ga wannan watan zuwa 5 ga watan Satumban wannan shekarar da muke ciki a birnin Yamoussoukro na Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast. To ga da yadda jadawalin ya kasance a rukunin A, kuna kiran shi da A. Yawa akwai ASEC Mimosas ta kasar ta Cote d'Ivoire. ASEC Mimosa kenan. Sosai ma akwai Garde National ta Niger, sannan akwai USFA ta Burkina Faso, yayin da ake dakon kungiya daya da anan gaba za a sanin kowace daga cikin kungiyoyin. To akwai rukuni na B, wato B shi kuma rukunin na B yana kumshe da Bayelsa Queen
ta Nigeria, akwai Police Ladies ta Ghana, sannan akwai AS Kozak ta Togo, sai kuma Nelly FC ta Benin. To kamar da muka ce ranar 23 ga wannan watan zuwa 5 ga watan gobe na Nuwamba ne za a soma wannan gasar. To Michael, 'yan wasan Chelsea si wata gagarumar kyauta ga yallan Diogo Jota da ɗan uwansa waɗanda suka mutu a haɗarin mota ranar 3 ga watan Yuli na wannan shekarar da muke ciki. Jaridar The Athletic wadda ake wallafa ta a Ingila ta ce 'yan wasan Chelsea su yi wa iyalan Diogo Jota da ɗan uwansa Andre Silva kyautar rabin kudaden da aka basu na wasan ƙarshe da suka buga a gasar kofin cin kungiyoyi ko a kofin kungiyoyi ko da aka yi. To kwatankwacin kudin da dai suka yi ma iyalan wato Diogo Jota da dan wasa Andre Silva sun tashi miliyan 13 na euro, wato rabin kudaden da aka basu ne suka sadarkar suka mika su ga iyalan Jota. To 'yan wasan su yi wannan kyautar ne ga iyalan zakaran dan wasan wanda shi ma nasu ne, saboda su nuna jimami kan babban rashin da wato kungiyar ta yi. Ka gani ko? Sun taimaka gaskiya sosai ma kuwa rabin kuɗi miliyan 13 ai kuɗin cinikin wani ɗan wasa ne. Ko a turan nan ne ma wannan kuɗi ne masu yawa, tana da gwabi sosai. To hukumar kwallon kafar Afirka ta CAF kuma ta ci tarar Kenya dala 50,000 wato dala 50,000 sakamakon tarzomar da ta barke a filin wasan Nairobi yayin gasar 'yan zakarun Afirka da ke takale da a gida na Shan, wato a kasashe uku da ke karɓar wannan gasar da suka hada da Kenya da Uganda da kuma Tanzania. To CAF ta bayyana damuwa kan yadda aka samu turmutsitsi da kuma tarzoma a wasan da aka buga a ranar 13 ga wannan watan da muke ciki a Nairobi. Wato sai CAF ta ce to dole sai an ci Kenya tare dala 50,000 a matsayin hukunci. Kaga idan suka biya wannan kuɗi ba za su bari wani ya kira musu ruwa ba. To Michael, Morocco na karɓar wani jerin wasanni ne na motsa jiki karo na 16, wannan a wannan karin kuma aka samu yara 'yan Falastinawa akalla guda 50 waɗanda suka fito daga birnin Kudus suka halarci wannan wato gasar na wasannin motsa jiki da Morocco ke karɓar bakonci. To mun gode kwarai da gaske Umar Sani, ka ci na yau. Ga wasu daga cikin labaran da muka wallafa muku a shafukanmu na intanet. Ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya tabbatar da kama jagororin kungiyar Mahamuda da suka addabi jihohin da ke tsakiyar Najeriya. Duk dai daga Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta sanar da ƙwato naira biliyan 5 da kuma wata dala miliyan 10 na gyaran matatun man fetur ɗin ƙasar da aka karkatar. A jamhuriyar Nijar kuwa, ruwan kankara ne da aka yi ya lalata tarin gonaki a yankin Damagaram. Can kuwa a Senegal, mahukunta ƙasar ne suka tabbatar da mutuwar mutane.